ni na kawo karan Allah ni ne na kawo karan shugabannin arewa hashi tunubin ya Allah in dai da sa hannun mutum a kidnappers din da ake mana na arewa Allah dan isar annabi dan wanda ka hada sunanka da nashi dan kamilu zati dan kalmar la ilaha illallah muhammadu rasulullah Allah dan kaunar da kake wa wannan daki naka na Ka'aba dan daraja alqur'ani Allah ka tarwatsa su Allah ka sauke suka kawo mana wanda za su mana adalci Allah duk wanda da sa hannun shi a kidnappers din nan da ake yi Allah ka mana maganin su don isar annabi Muhammadu Allah duk shugaban da sa hannun shi Allah ka mana maganin shi duk wanda bai ce amin ba bai yi sharing ba Allah ka dora musiba akan shi in har ba shi da halin da zai yi wannan shahari din muna son sakon ya je inda zai je Allah in dai da sa hannun shugabanni a wannan abu Allah ka maida musu kansu Allah akwai saurarakin ƙararraki na mutane da za mu faɗa ma Allah wannan kaɗan daga cikin abin da muka fara faɗa.